Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai albarka ta Asabar. Tun muna kuwa fatan alheri kamar da ake mana fatan alheri da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutanen South Africa, mutanen mu wanda suke kira mu suke mana tambayoyi suke saka mu ayyuka daban-daban suke taya mu farin ciki. To insha Allah muna farin ciki da hakan ma da muka saba ga muku manya-manyan gingimayin jama'a tsirai masu zafafa a bangaren tasarifi. Kuma muna dauke da asirin tasarifin kuɗi mai sauƙi nan take la shakka biya da izinin ubangiji. Dan ya ka fara kallon bidiyon ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mun sake sabbin bidiyo mu za ku samu kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka Dan Malam TV. To insha Allah kamar da kwasan za ku samu turaren shamfu ta Ahmad, za ku samu shahurar jin wannan turarika guda biyu, za ku samu farin yadi kamar yadi ɗaya, za ku samu jar maka. Dan ku samu jar maka za ku rubuta Allahu sannan kuma ku rubuta kun fai kuna a tsakiya Allahu nan za ku rubuta adadin kowane adadin kuɗi.